To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani yau ma dai ƙungiyar nan ce ta MCP ta samu nasarar gayyatar wani babban bako daga jihar Jigawa mai suna Ismail. Muna maka barka da zuwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi, sunana Ismail Ali a jihar Jigawa, karamar hukumar Gwaran Local Government. Na samu damar gayyatar wannan ƙungiya mai albarka. Malam Ismail, barka da zuwa. Kamar yadda kuka sani koyaushe ƙungiyar mu tana so ne ta dinga tattaunawa akan abin da zai amfani jama'a. Kwarai kuwa jama'a suna yabawa da wannan ƙungiya domin nishaɗantarwa da ilmantarwa da kuke yi kullum. Muna godiya ga irin hakan nan. Allah sa wannan ƙungiya ta ci gaba da ilmantarwa da nishaɗantarwa da janyo hankalin al'umma. To amin sun amin, muna godiya sosai. Malam Ismail. Na'am. A matsayinka na haifaffen jihar Jigawa, na sani game da abubuwan da suke faruwa, rikice-rikice misali da ya shafi yunwa, rashin ilimi, ko mu ce in akwai rashin tsaro da sauran abubuwa da suka shafi taɓarɓarewar ƙasa ko kuma na jiha. Na sani a matsayinka na ɗan jihar Jigawa za ka iya bamu kaɗan daga cikin tarihin ɗan abin da ka sani a game da jihar taka. To alhamdulillahi, jihar Jigawa mun gode wa Allah, wannan rikice-rikicen ban fiye samun sa ba. An ga mun samu rikice-rikice tsakanin manoma ne da kuma makiyaya. Gaskiya ne. Kuma insha Allah gwamnati tana iya bakin kokarinta domin daidaita wannan bangare guda biyu. Gaskiya ne. A ciki. To yanzu Malam Ismail, kana nufin jihar Jigawa ba ta buƙatar komai daga gwamnati? To aikin san Hajiya Fati ba zai yiwu a rasa nono a riga ba. Talakawa ba zai yiwu su rasa abin da suke bukata gwamnati za ta musu. To yanzu kamar me kake ganin cewa talakawa za su buƙata a wajen gwamnati? To Hajiya Fati, alhamdulillah, na ji daɗi da kin wannan tambaya. Muna bukata inganta matasa, domin matasa ita ce jiha. Sannan inganta matasa ba zai yiwu ba sai sun samu ayyukan yi, ilimi mai amfani. Muna buƙatar noma, saboda arewacin Najeriya inda ka saka Jigawa, to dole ita ce ta farko a ƙasa mai kyau na noma. Sannan muna da kuma tattalin arziki na kiwo. To alhamdulillah, na mun ji kayi magana akan noma. To yanzu kamar menene kenan ya zama kamar matsalar noma wanda jihar Jigawa take buƙatar sa a halin yanzu? To alhamdulillahi, muna buƙatar kaman taki haka, kuma kayan aiki da muke buƙata na zamani wanda zai inganta mana amfanin gona, saboda komai zamani yana zuwa da sababbin al'amura. Domin haka ne kurin zai samu rike jihar mu har mu rike wasu jihohin mu insha Allah. Kowa ya sani akan yi raɗe-raɗi akan cewar jihar Jigawa tana cikin tsaro sosai. Mana kowa zai iya bada shaidan jihar Jigawa tana cikin tsaro, amma sai dai abu ɗaya da yake damun da shine abin da ya shafi rigima na cikin gida. Ko menene yake jawo wannan rigimar cikin gida a ita jihar ta Jigawa? To alhamdulillah ciyaman, wannan abubuwan da yake kawo a cikin gida, ka san ba zai yiwu a ce ga harka ta manomi da makiyayi, dole sai ana samun wannan kishin da takargama da ake samu, domin shi wannan ya yi amfani, shi kuma wannan ba zai bar dabbar shi da yunwa ba. To masha Allah, muna godiya Malam Ismail sosai. Amma wannan kungiya ta MCP za ta so ka yi kira wa matasan jihar Jigawa, ko kuma in ce wa manoma da makiyayan jihar Jigawa, domin su ne abin da a yau tattaunawar mu da kai ya fi ƙarfi. Saboda haka wani kira za ka yi wa manoma da kuma su makiyaya din? Domin a ko'ina an ce zama lafiya wai ya fi zama ɗan sarki. To alhamdulillahi, ni dai kiran da zan yi ga manoma, duk wanda yake so zai yi noma, musamman ma noman rani, ya kamata ka iyaka da kayanka kamar danka. Domin haka ne wanda duk manoma makiyayin da ya ma barna kana da hujja. Sannan shi kuma manomi ya duba Allah, ya duba aikin Allah, wannan abun kuɗi aka kashe aka saka, shi ma da Allah yana kiyayewa daidai gwargwado. Yanzu kamar misali abin da ya danganci noma na damina, Fulani sukan yi korafi akan cewar ba su da hanyar wucewa, wato labi inda shanunsu za su dinga wucewa. Kana ganin me za a iya zama maslaha
domin ya zama makiyaya sun yi kiwon su cikin kwanciyar hankali, manoma ma sun yi noman su cikin kwanciyar hankali. To alhamdulillahi abin da ya kamata kowa ya sani har makota, kai a matsayinka na Awal Bauchi kai ma shaida ne na sanin cewa Jigawa muna da cijina, kuma gwamnati tana iya bakin kokarinta domin ware wani cijin ta ba wa makiyaya. To amma ka san rigima dai dole sai an yi ta, ba za ta kare, kuma wani abin ya faru da daga asali ba shi ne ba. To yanzu in na fahimce ka kana nufin Fulani ba su rasa hanya a jihar Jigawa ba? To gaskiya Hajiya Fati, Fulani ba su rasa hanya, muna da hanyoyi sosai. Fulani ba su rasa hanya ba a jihar Jigawa, ko 'yan Jigawa ko ne kuka sani. To zai zama kenan rikice-rikicen da yake faruwa tsakanin makiyaya da manoma kamar akwai hali kenan da aka gada tun iyaye da kakanni, shawarin cewar ba za a ci gaba da dorar da wannan ba. Domin da akwai jihohi kamar Bauchi, Borno, kamar irin su Mukaddara, ina ne zan ce Sokoto, Zamfara, wayanda su in kaga an yi rikicin Fulani da makiyaya gaskiya mafi akasari rashin hanya ne yake sanya haka. To dole a wannan jiha ta Jigawa abun dubawa ne akan cewar in dai har ba su rasa hanya ba, to me yasa, me yake haifar da wannan rikicin cikin gida kenan? So bai kamata in dai har Fulani ba su rasa hanya ba a jihar Jigawa, bai kamata su na yin wannan rikicin. Gaskiya idan ba matsalar hanya bai kamata a ce ana samun rikicin cikin gida ba. Gaskiya ne maganar ki Fatima. To wannan kes din mu ba za mu iya jojin din shi ba, sakamakon mu ba 'yan Jigawa bane, mu dai kawai abin da muka sani 'yan ƙasa ne, kuma Jigawa tana cikin ƙasar Najeriya ne. Saboda haka ire-iren wayannan abubuwa da suke faruwa a cikin jihar Jigawa, rikice-rikicen cikin gida, to ba za mu wani zurfafa a kai ba. Maybe sai dai mu ware lokaci takamaimai sai mu je mu tattauna da manya-manya sosai still masana Jigawa, kasancewar shi Malam Ismail da ya samu zuwa yanzu ba mamaki ma wani uzuri yana fama da shi, ba zai samu damar yin mana bayani sosai yanda za a iya rarrabewa ba. To amma akwai bayanin da shi kadai ma in an ce za a dauka, yanzu iya Jigawa in muka ce za mu dauka rikice-rikicen cikin gida a Jigawa, idan muka ce za mu dauka, to iya shi kadai ma za mu iya daukan kusan wata ne muna yi, ko kuma wata biyu haka. To kaga aiki ne mai yawan gaske. Kawai dai a takaice kiran da zan yi wa gwamnati shine ita ce take da iko, ita ce take da wuka da nama wajen gyara, wajen saita duk abin da ya karkace. Ita kuma mu kuma talakawa abin da muka sani shine biyayya idan an kyautata mana. To middin baka kyautata wa talaka ba, to gaskiya ba zai iya yi maka biyayya ba, ko ka saka doka ba zai iya bi ba. Saboda haka kan matsalar da yake faruwa a jihar Jigawa na rikice-rikicen cikin gida da ya hada da manoma da makiyaya, to abu ne wanda ya kamata a ce babu shi, kasancewar da manomi da makiyayi ai uwa ɗaya uba ɗaya suke. Domin babu yanda za a yi wani ya rayu ba tare da ɗaya ba, tunda shi ba Fulatani a yanda aka san ba Fulatani ai baya, to me yake ci, yana sa saniya ne a gaba ya yanka ta sai ya cinye, ina shi ma kuma manomi haka ne da aka sani, baya iya cin iya abin da ya noma, kawai sai ya nemo nama saboda kuɗi. To saboda haka ashe ma in ma so samu ma wasan jika da kaka ne ma ya kamata su dinga yi a tsakanin su, ba wai faɗa ba. Nagode. To yanzu zan yi magana ne a madadin dukkan 'yan Najeriya. So yanzu jama'a zan yi magana ne a madadin dukkan 'yan Najeriya. Ina masu roƙon gwamnati da cewa dan Allah ta taimaka ta kawo ƙarshen rikicin cikin gida a jihar Jigawa. To alhamdulillah kun ji kaɗan daga cikin ɗan abin da muka zakulo a al'amuran wato jihar Jigawa da take cikin ƙasa ta Najeriya. To muna godiya sosai daga nan hukumar MCP, muna masu ƙara godiya.